Abinci shi ne buƙatar ɗan adam na farko, amma a wannan lokacin abincin yana nema ya fi ƙarfin talaka, duba da yadda farashi kullum yake ta hauhawa. Kalli farashin shinkafa a yau, wanda kwananta ya kai naira 1,600, 1,500, 1,400. Haka ma fa dawa naira 630. To ka duba masara naira 680, naira 650. Farin wake kuwa ya kama naira 1,300. Jan wake ma'ana waken soya naira 1,100, naira 30, naira 1,100 da naira 50. Alkama naira 900 ce. To don Allah a yau misali da yaya dan adam zai ci da gidansa? To Allah dai kyauta, Allah ya mana mai kyau. Amin.